ku garzaya YouTube channel ku danna mata subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa sabuwar YouTube channel din mu ta M Hausa TV. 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 M Hausa TV Radio and Television. To ranka da wace irin godiya za ka wa al'umma wannan unguwa da ka halarci wannan taron kalmar daga alhamdulillah wannan makaranta na halarta domin walima ya ɗalibai na wanda suka samu sabta alkur'ani mai girma da har da alkur'ani mai girma muna godiya kwarai da gaske ni kaina na ji daɗi ga yadda suka yi tunani suka gayyato mu kuma muna ƙara gode ma Allah da ya ba mu dama muka halarci wannan walima kuma mun ji daɗi kwarai da gaske kuma ga yadda yaran nan suka karatu mun tabbatar da cewa lallai malaman nan ba zaune suke ba tsaye suke kwarai da gaske mun gode musu kwarai da gaske da suka jajirce domin faɗakar da yaran da koyar da yaran nan abinda mafi yawancin iyayen ba za su iya koya musu mun gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum.